za ku nemi tallafin karatu zuwa ƙasar Saudiya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a nan channel mai albarka wato AmkimeeyaTv. Idan wannan shine farkon ku wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana ƙarar sanarwa ta nan ne a sanar da kai sabbin shirye-shiryen da nan na dora. Kamar yadda kuka title na wannan bidiyo, yau mun yi bidiyon mu ne akan yadda mutum zai nemi tallafin karatu zuwa ƙasar Saudi Arabia. Kai tsaye mu shiga gundarin bidiyon. Kawo mu shiga gundarin bidiyon zan zo in faɗa maka cewa na ajiye maka link ɗin wannan website a description na wannan bidiyo, wanda da zarar ka shiga cikin link din kamar haka zai kaka cikin website din nan. Wanda da ya kaka cikin website din nan kamar haka, zaka zo ka cike dukkan wasu abubuwa da suke bukata, wanda su ne wannan abubuwan da suke bukata ga su nan a rubuce. Da farko zaka zo gun da aka rubuta personal information din nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka zai buɗe maka, wanda zai baka zaɓin gun da zaka sa sunanka. Gashi nan zaka sa sunanka, first name ɗinka, nan zaka zo ka sa second name ɗinka wanda zaka rubuta shi da turanci, sai nan third name idan kana da shi, suna tsakiya kenan. Sai nan zaka zo ka rubuta last name ɗinka shi ma da turanci, sai nan shi ma ka zo ka rubuta shi first name ɗinka da Arabic, sai kuma shauran gasu nan wanda su ma zaka cike su da Arabic, wasu zaka cike su da turanci. Da zarar ka gama cike wannan pejin, sai ka zo ka danna da ƙasa ga gun da aka rubuta application contact login information, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Login information sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, shi ma zai baka gun da zaka sa email address ɗinka, zaka sa number wayarka, zaka sa dukkan wasu abubuwan da suke da bukata. Bayan ka gama cikin wajen, sai ka dawo daga baya ga gun da aka rubuta educational background, okay, sai ka danna gun da aka rubuta educational background. Nan zaka zo ka zaɓi matakin digiri, wani digiri ka karanta, sai ka zaɓa. Idan ka yi digiri sai ka samu su yes, idan baka yi ba kuma sai ka samu su no. Gunda kuma misali idan masters za ka yi, to sai ka danna musu yes, idan ba masters za ka yi ba sai ka danna musu no. Daga nan kuma sai ka zo daga nan ƙasa, shi ma ga wani wajen nan kamar haka, ga wanda aka rubuta application intended program study, abin da kake so ka je ka karanta, okay, shi ma nan sai ka zaɓa. In kana so ka yi master akan science computer engineering ne, in kana so ka yi master akan science computer ne, idan kana so ka yi master akan science information and technology ne, idan kana son ka yi master akan science and cyber security, idan kuma kana so ka yi akan science information ne, duk zaɓin da kake so sai ka danna musu shi kamar haka. Bayan ka gama cikin nan wajen, sai ka zo nan wajen daga ƙasa ga wajen da aka rubuta dukkan wasu yarurruka da kake ji ko kuma yaren da kake so ka yi, gashi nan sai ka cike musu daga nan wajen, shi ma sai ka cike shi kamar haka. Zaran ka gama cikin nan wajen ga da aka rubuta application document required, sai ka danna musu dukkan wasu document ɗinka da kake da su wanda suka bukata daga wajen, sai ka rubuta su kamar haka. Bayan ka gama cikewa nan wajen, sai ka zo ka daga nan ƙasa, wanda daga nan ƙasa ga gun da aka rubuta supporting document nan, sai ka danna da supporting document. Shi ma nan da zarar ka danna zai baka gun da zaka danna dukkan su document ɗinka ka samu damar da zaka ɗora su akai. Bayan ka gama ɗora da document ɗinka, sai ka dawo daga nan ƙasa ga wanda aka rubuta constant application submit, okay, shi ma sai ka danna shi. In ka gama cike duk komai sai ka danna musu yes, idan kuma baka gama cikewa ba sai ka koma da baya duk ka samu gun da aka cike. Daga nan ƙasa bayan kun gama cike dukkan abubuwan da suka bukata, ga gun da zaka ga an rubutu da Larabci nan wanda aka rubuta arsal, sai ka zo ka danna wajen da aka rubuta arsal din nan domin ka samu kai submitting ɗinsa. Daga nan kuma sai ku jira dukkan wasu bayanai da su fito ta bangaren wannan form din. Bayan an gama cikewa, idan sun fito za mu sanar da ku domin ku samu dama da za ku san me za ku yi nan gaba. Mun gode da zuwa channel mai albarka wato AmkimeeyaTV. Idan wannan shine farkon ku zuwa channel din, muna roƙon ka danna alamar subscribe. Idan wannan bidiyo ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode sai mu haɗu a bidiyo na gaba.